Idan mace kuma wacce take a l'ad'anin bangaren numfashi don haka shi ba shi da wani ba shi a cikin sunan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai budu ba ya waje ba da dila da bangwami ba a <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ينقوا ما سكلون ونن maza da mata ina muku sallama irin addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. muna cikin bayani hukunce-hukunce da ke da alaƙa da azumi a can baya mun yi bayani a kan ladubba da kuma irin abubuwa da ya kamata musulmi ya kiyaye a azumi daga cikin abin da ya rage na wannan gaba da muka yi magana a kai a wancan shiri shi ne wato raya dare da kuma lokaci na rana mutum ya raya shi da ambaton allah alal haƙiƙa in muka lura da yanayi na wasu a azumin watan ramadan abin sai ka yi takaici me abin takaici za ka ga darensa gaba ɗaya in banda yawo da wasa babu abun da ke in gari ya waye nan kuma ya kama bacci har yamma ta yi wannan rayuwa shi kenan kamar azumi ya zama kawai lokaci ne na bacci da wasa kamar azumi ya zama wato wani abu ne da ake yi na lokaci na yadda mutum zai canza rayuwarsa gaba daya ta komata rayuwa kawai ta wasanni da batsa da dare za ka ga an tafi gidan silima ko an ajiye talabijin ko an tafi wurin kallon kwallo ana ta yi har kusan gari ya waye ba za a bar wurin da dare ba har sai in lokacinsa ya kusa idan ko gari ya waye maimakon a ce mutum ya shagalta da ibada na yini nan kuma zai biya bashin bacci da bayi dadarin nan ba gaba daya kai ta kai ga ma sai mutum ya hada kaga mutum ya tashi ya yi ya biya sallan a ya biya sallan a zahar ya yi la'asar duk sai bayan sallan la'asar zai tashi. yana buɗe baki kuma ya tafi can Gari na ya dawo kwanta. أزمي يكاري باب أبندي إيا كلها أنن واتو ينادها هذا ريبة باب أبن أكويتا كيتي. يازو أتيق عذيسي. إن دعني بسال سلمي كي توا. رغم أنفم رئين. رغم أنفم رئين. رغم أنفم أدرى كرا ماضان ولم يوفر له. كيتم مطمئنن. kaiton mutumin nan kaitonsa yai asara. Yai asara. ya yi a asara sahabbai suka ce wa ne ne ya annabi ya ce mutumin da ya riski azumin watan azumi amma kuma har ya fita azumin ya fita ba a gafarta masa ba wannan ya yi asara, mutumin da ya shiga a watan azumi, azumi ya shigo har ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba wannan ya yi babban asara, ba karmar asara ya yi ba Dan haka wannan ba karamar cuta ce mutum ya cutu ka cutu a lahirarka yau fa in ka rasa wani abu a rayuwarka ta duniya za ka yadda kake cizon yatsa ina ko ga asarar lahira asarar dafa babu yadda za a yi ka ce ka yadda asarar in ka yi asarar ta tafi kenan ka rasa ta wannan ba ƙaramar cutawa ba ce ya zama an amma. ɗaure kai ka wato mutum ya zama ya fi shaidan din barna. ba mun ce cewa ba mun ce ana ɗaure shaidanu ana garkame su don kar su umarci mutane da da cikin batsa ba to wani wallahi sai ka samu ya fi shaidan din barna. a cikin azumin in ya tashi ɓarnan shi kansa yana bukata a garkame shi ya zama wani ne na daban ya dulbu yadda kansa ya halakar da wasu in ba aiki na rashin shari'a ba yaushe za a ce mutum musulmi zai je ya bude gidan silima a lokacin da ake sallan tarawi ake tarawi lokacin ne za ka ga je ya bude gidan silima ya tattara ƴaƴan musulmi gaba ɗaya sun je sun cika wurin wai shi a rage lokaci a rage dare ga lokaci ne na yin ibada lokaci ne na rahmar allah tana sauka don haka mai yin wannan ya kamata ji tsoron allah ya kamata ya san cewa wannan hanyar ba hanya ce ta neman dukiya ba da yake yi haramun ne banda cin lokaci na mutane da yake yi akwai kuma tarbiyyar da ‘ya’yan mutane bisa halaye na banza” abun tambaya nan yaushe wani wai ya shirya a a kallon silima saboda haka yana da kyau mutum ya zama wato ya kyautata أيو كنسة أتكين أزمي إن شيبا زي إيا واتو بريبا تودى الله يتقيت أكان كنسة كوي كري يجي يبان الدوسو يحلق الدوسو يحنى دمي دن دم من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من أمل بها بعده إلى يوم القيامة لا ينقص من من اوزارهم شيء هكذا من سن في الاسلام سنه حسنه فله اجرها واجر من عمل بها بعده الى يوم القيامه لا ينقص من اجورهم شيء هكا يناد سنة دن هكا يا زما واجبي غوندا يا سنتيوا يا نا سندين حلكد واسو يا فهمتي تشوا فا يا كان بابن حداري سينما Ko ya bude gidan rawa ko ya bude gidan mata wai don hanyar samun kuɗi tur da wannan kuɗin nashi. Kar Allah ya yi albarka wannan kuɗin kuɗi ne ba na albarka ba kuɗi ne da hanyar su basu dace ba ya yi ƙoƙarin canza hanyar da zai nemi dukiya na halal. Ai hanyoyin samun dukiya na halal sun fi na ɗin yawa hanyoyin samun dukiya na halal sun fi na ɗin yawa to me yasa ka bar hanyoyin nan barkatai masu yawa ka je kana neman hanyoyi da suke na datti, alhali kuma kana da hankali shin wannan rayuwar ita ce kawai za ka rayu ai akwai ranar da mutum zai tsaya gaban allah to in wannan ka ne ina kuma ga waɗanda ka halaka su ka zama sanadin halakarsu ai da babu wannan gidan silima ko gidan kallon talabijin da ka bude inda babu shi da watakila wani bai halaka ba amma ina ya fara ganin wannan din shine ta hanyar gidan talabijin da ka buɗe masa ai wannan gidan talabijin din kana iya canza shi ya koma kana nuna da yake na shiryar da mutane misali karantarwa tarbiyya sauraron tafsiri fiskantarwa na manyan mutane wa’azizzuka labaru da za su tausasa zukata al’adu na kwarai da yara da kuma aljama’a za su tarbiyyantu a kai akwai abubuwa da yawa da za su tarbiyyantar da mutane saboda haka maimakon a ce wannan gidan sinima ko gidan talabijin din ya zama hanya ta watsa sharri to ka canza wannan gidan talabijin ya koma hanya ta nuna alkhairi ina ga wannan zai taimaka kwarai amma fa in ka zama sanadin halakan wani to ka tabbatar duk abinda yi kana da laifin hakanan in ka zama sanadin shiriyar wani to ka tabbata kana da ladan shiriyarsa don haka nake fata uwa masu kallon wannan shiri” da kusan cewa duk lokacin azumi lokaci ne na yada alhairi lokaci ne na yada alkhairi na aiki ko na fada saboda ka yawaita alhairinka ka karanta sharrinka kuma wani abu na karshe da yake da alaka da wannan da nake so na yi magana a kai shi ne wajen kula da cin halal ka tabbata cewa abinda kake shigarwa a gidanka a lokacin azumi na halal ne cin haram ba shi da amfani haramun ne cin haram abu ne mai mulafi ne babba a musulunci na san wasu sukan yi wannan ne bisa wani tunani na tabbata babu wanda yake da imani a zuciyarsa zai je ya zalunci wani ko ya ɗau haƙƙin wani da niyyar cewa bari na zalunci wannan in ma da ire iransu ire, to kaɗan ne a cikin al'umma. bisa ga kyakkyawan zato da nake wa da yawa daga cikin mutane shine galibi ko dai mutum yana yin wannan bisa jahilci ko kuma yana ganin kowa yi to me ya sa ma ba zan yi ba Tunda dai kowa na yi ni kuma ba na daina yi ma jama'a ba za su daina ba to ma bari in zama kamar su mana na san wasu wannan kenan ke sa su su yi amma musulmi shi ba wannan ya kamata ya kasance ba musulmi na kwarai shi bai kamata ya yi wannan tunanin ba ya kamata ya yi ai sai ya dawo ya duba mana shari'ar musulunci kam a matsayi na musulmi me yake umar da, da shi Me shari'an nan take umar nina da shi na farko na zama mai gaskiya mai riƙon amana karna yi zalunci karna ce haram wannan ba akwai shi a cikin shari’ar ba to sai ka dawo ka taƙaitu da abin da ke cikin shari’ar ka amfahinta ka dawo ka taƙaitu da abin da ke cikin shari'arka da Allah ya ɗora ka a kai amma cewa kana kallon abin da wasu suke yi in allah ya zo zai tsaida da kai a gabansa ya yi maka hisabi zai ce a awa kam na gafarta masa ba da sonsa yake yi ba don kuwa ga duk waɗanda suke kewaye da shi abu ɗaya kenan suke yi wannan hujja ce ba hujja ba ce hakanan manta. cewa in ka mutu kam, ba kabarin ka kai kaɗai za a tsaga ba a sa ka abu na biyu kuma in ka mutu ayyukan ka kawai za su bi ka ko kuma a'a, hadda ayyukan waɗancan za su bi ka ga nan dole mutum ya zama yana da tunani kai kaɗai ne fa za a sa ka a ƙabarin nan babu abun se da kuma za su bi ka sai ka. sannan kai kadai allah zai tsaye da yi maka hisabi Cewa na ga wasu suna yi ba uzuri ba ne allah zai ce kai ban saukar maka da alkur'ani da al ba ban turo maka da manzo ba da zai gaya maka ga abun da ya dace ka yi ga abun da kuma ya zama wajibi ka bari wannan shi ne abun da ka. الله زى زيت ألم يأتكم نذير شما يظهر تروح النبي منزوب يزومك به قالوا بلى قد جاءنا نذير قالوا جي ايه الله منزلنا يزومنا أما فكذبنا فكذبنا وقلنا ما نزل الله منش إن أنتم إلا في ضلال مبين ألا زيت أم من زو بيزو منزوب يزومك بنيه alam ya tikum Shim shin mai tsoratar da ku daga wannan rana na azaba wannan yini na azaba da yake gabanku a yau mai tsoratar da ku bai zo muku ba ne ƙalubala ce eh Allah ya zo mana amma me mun sanda cewa wannan mai tsoratarwa ya zo to in ba ku riski annabin ba ba akwai littafi ba ba akwai malamai da suke isar muku da wannan sako ba zasu ce e bala ya allah akwai su balma wani ya ce wallahi ya ubangiji na ji amma me na yi bayan jina faka zabna sai muka karyata ko dai ka karyata da harshe ko kuma ka karyata shi a aikace don ba lalle sai ka ce da harshenka wannan karya yake yi ba ta yi ya kasance baka ƙaryata da harshenka ba amma aikinka ya karyata abinda ka ji din nan don me don ka kasance kana aikata koma bayan abinda ka ji kamar aikinka bai gaskata abinda ka ji ba Ka fahimta. kamar aikinka bai gaskata abinda ka ji ba don haka wato mutum zai zama yana cikin asara a tashin iyama in an tum fi dalalin mubi lallai tabbas kuna cikin waɗanda suka yi asara babba asara bayyananne. ne don haka uwa musamman a lokacin azumi ka kula da abin da kake kawo iyalanka hatta ita iyalin naka da ‘ya’yanka su riƙa tunatar da kai Allah su riƙa gaya maka cewa in ba ka samu ba za mu iya yin haƙuri da yunwan duniya amma in ka kawo mana fa muka ci haram ka tabbata ba za mu iya yin haƙuri da wutan lahira ba cin haram bala’i ne babba cin hanci haramun ne ko kuma kyauta da za a kawo wa ma’aikaci hadayal umbalu hulul kamar yadda annabi bi sallar da sallame ce ma’aikata da ake kawo tamfar sata ne me yasa domin wanda ke maka kyauta in ya zo wurinka mu'amalar da za ka yi masa tasha banban da wadda baya maka wannan kyauta don haka yake da hatsari don ka zama mai adalci karka karbi kyautan kowa me yasa gwamnati ta sa maka albashi ba don ka wadatu daga barin da ke hannun mutane ba ya zama ka zama mai gaskiya a aikin da kake yi ai shi yasa aka sanya maka alawus-alawus aka sanya maka albashi aka kyautata maka rayuwa don duk mai da hankali a kan aikinka to in haka ne me ya kai ka ga ka karɓar wani abu a hannun wani Baicin kuma ga irin tasiri da yake da shi na in ka karɓi wani abu a hannunsa to tabbata in ya dawo gobe yadda za ka yi haba-haba haba da shi ya sha banban da wanda baya ba ka Zalunci zai fara shigowa babu mamaki ma watakila wanda ya fi shi cancanta amma ba shi da halin da zai baka ko kuma a baya so ya bayar din sai a ƙi ba shi a gabatar da wancan kaga daga nan zalunci ya fara shiga nan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alzulmu zulmatun yau zalunci. Duhu ne a tashin alkiyama duhu ne, kowa na tafiya ne a hasken aikinsa, kai kuma kana tafiya a cikin duhun ayyukanka, Allah kare mu, Allah kare mu. Don haka nake so da jawo hankalin ma’aikatanmu, mu masu san addinin musulunci masu kudayin yin gyara ba haka ake yin gyara ba. دول دوليسي مونشانزا عيوم مو مسلمي مونشا بان باندكوى موندا الديني موندا موندا ها لا ينجري موندا تربية تربية تا الكراني ما يجرما تربية سنة النبي صلى الله عليه وسلم كما تربية تو اكون واتنان موندا بية تو اكونسو موتا بية اكون هانية مددتيا Shi ya sa a kullum muke karanta a cikin sallolinmu? ihdina siratal mustaqim. ya Allah ka shiryar da mu bisa hanya madaidaitiya To, hanya madaidaitiya ita ce, ka bar waɗannan hanyoyi na kuskure. Ka kama hanya madaidaitiya ka zama mutum mai gaskiya a wurin aikinka, ko da kuwa kai kaɗai ne. Domin ba kai kaɗai ba ne Allah na tare da kai. Duk wanda Allah ke tare da shi kuma, to ya tabbata shi yana da ƙarfi, shi ne jama’a, shi ne mai samun galaba, Ba wai waɗanda suke kan taɓewa da rashin gaskiya ba. Yana daga cikin manya-manyan bala’i na cin haram, baya ne Allah mai cin haram. مدوبي حديثي دا النبي أمبتي تومين نما يوان الدعاء منا يتي منيني أي نووي يا كاوش أتكين حديثي نغوما أتكين حديث الأرب أتكين حديثي أربعينا لتفين نن نووي يا كاو حديث لمبان حديث حديث نغوما إن ده إن الله تعالى طيب الله يقبل إلا طيبا أكرشة يشى ثم ذكر الرجل يطيل السفراء أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ينات الدعاء ومطعمه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك سي النبي أمته دون حديث النبي الله ألا ميتركينه Baya ya karba kuma sai da yake da tsarki a can karshe sai ya ambata cewa annabi ya ambaci wani mutum mai yawan tafiye-tafiye yana cikin wahala duk mai tafiya yana cikin wahala irin na tafiya nan buzu-buzu baya cikin tsabta wannan yanayin nashi ya cancanci a ce duk lokacin da ya daga hannu tun da yana cikin wahala ne duk lokacin da ya daga hannu yana roƙon allah allah zai amsa masa amma allah bai karbi addu'arsa ba me yasa ya ce haram haram abinda yake ci haramun ne walbasuhu haramun abinda yake ci abun da yake sawa tufafi da yake sawa haramun ne balma. وغذي بالحرام بابنسا كو إيا ينسا سوما سنشيد يد هرمون حرام فأنا يستجاب لذلك تايا يا الله زي أمسا مسا الله بزي أمسا مسا كدوبا حتى أنك دكت يد ده حرام كاي مسا إلا دنشي ما زي تاشي بازا أكبر يعدو أنسبا وغذي بالحرام bare a ce a lokacin azumi mutum ya shigo da abin da zai yi sahur a kai ya tashi ya yi azumi haramun ne in ya kawo abin da za a yi buɗe baki haramun ne ta yaya addu’o’inka za su amsa ta yaya Allah zai amsa addu’o’inka manta kuma in har ka ga cewa ka gaba kana kan mashi'anka Allah na amsa addu’o’inka to ka tabbata shigo-shigo ba zurfi Allah ke ba ba wai don alheri Allah ke son ka da shi ba tabbata kana kan hatsari babba wannan ana kiransa isti ta lala Allah ya yi mutum randa da diyyar shi to ba zai kubuce ba hakanan ka kwana da sani cewa

wuta shine ne mai wanke wannan wurin kafin sai an tsarkake mutum kafin ya shiga cikin aljanna don haka in dai wannan a cikin azumi ya kasance ana son mutum ya zama ya ci halal ya ba wa iyalansa halal to koda bayan azumin ma haka ya kamata mutum ya tarbiyyantu ya tafi a kai don rayuwarsa ta zama mai tsabta rayuwarsa ta zama mai albarka Allah ya sa albarka kuma a cikin ‘ya’yansa’ da abin da ya mallaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta’ala wa barakwa. Idan mace kuma wacce take an ainihin bangaren numfashi. Don haka shi bashi da wani? Bashi da cikin sunan Allah sallallahu alaihi wa Alaikun kuma sai mu duba ya waje ba. hakanan